To, assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka. Da fatan kuna lafiya sannan kuma da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Allah ya sa haka, amin. Ya ibada ko kuma in ce ya kammala azumi da aka yi ko kuma in ce ya ma dai sallah haka da sauransu. To da fatan mun kammala ibada lafiya. Allah kuma ya sa dukkan alkhairi da albarkan da ke cikin wannan wata da ya wuce. Allah ya tabbatar mana da shi sannan kuma Allah ya ba mu ladan ibadar da muka gabatar. Allah ya sa mana ɗaya daga cikin ƴantattun bayan da ake ƴantawa a cikin wata mai daraja. Watan Ramadan kenan. Ya kuke wasannin sallah ko kuma in ce jin daɗin sallah haka da sauransu. Although wannan shekaran an ɗan samu saɓani kaɗan, jin daɗin sallah da irin abubuwan da aka saba yi a sallah wannan karan Allah to a tsakanin ba ko ina bane za a samu damar yi saboda yanayin lockdown da kuma corona haka da sauransu. Fatan mu dai har abada shine ubangiji Allah ya kawo mana ƙarshen wannan annoba, ƙarshen wannan cuta ta coronavirus wanda ta addabi duniya gabaki ɗaya. Allah ya kawo mana ƙarshen ta, amin. Kafin na ci gaba da magana zan fara da introducing ɗin kaina kamar yadda na saba. Sunana Aminu Bala Mai Doki, ɗaya daga cikin cast ɗin wannan shahararren babban fim da kuke kallo a YouTube na mai suna Gimbiya Anisa. Ni ne wanda da taka role ɗin Sahabi Yasbawa kenan a gidan su Gimbiya Anisa. Daɗin daɗawa kuma ba iya nan na ko kuma ce ba iya abin da dai ba kenan a cikin fim ɗin Gimbiya Anisa. Ni ne director ɗin fim ɗin Gimbiya Anisa. Mun yi ko kuma ce na yi wannan bidiyo ne ba don saboda komai ba da kuma yawon 'yan kamfanin Mai Doki Entertainment gabaki ɗaya. Na yi wannan bidiyo ne ba don saboda komai ba sai don saboda muku barka da sallah, barka da shan ruwa da fatan kowa da kowa ya sallata lafiya. Sannan kuma ƙara jaddada ba ku haƙuri akan yanayin yadda abubuwan da ya kamata a ce muna uploading haka da sauransu. Dan tsaikon da aka samu na sani kun sani tun a baya dama na riga na yi jawabi akan yanayin yadda garin yake shine sa ake dan samun problem na rashin ganin contents ɗin haka usually and regularly kamar yadda aka saba. So amma insha Allah maybe muna tunanin cewa maybe next week in Allah ya so ya yarda gwamnan ko kuma ce shugaban ƙasar Najeriya Malam Muhammadu Buhari kenan muna sa ran insha Allah zai saki gari haka da sauransu za a cire lockdown ɗin nan. Mune muku albishirin cewa insha Allah aka saki gari komai da komai dawo normal za mu dawo mu ci gaba da gabatar da shirye-shiryenmu. Kar ku mance ku kasance masu yin subscribe sannan kuma ku danna kararrawa domin yin hakan shine zai sa ku samu dama yadda ko da ɗan lokacin da muka ɗauka mun san wasu ma za su ɗan gaja ka da sauransu. Wannan kuma kusan ma shine ma dalilin da ya sa muke yin video saboda we just want to be updating you people, yes, saboda mun san audience ɗinmu ne ku, fans ɗinmu ne ku, kamar yadda kuke son mu haka muke son ku, yasa muke so ya zama akwai rapport tsakaninmu haka da sauransu. So idan duk wanda ya subscribe musamman ma kuma wanda ya danna kararrawa banda subscription da yayi hakan is very very advantageous to kai da kanka ko kuma ke da kanki yadda ko da misali a ce mun dawo saboda maybe lokacin da za mu dawo we will not have the chance of samun ku one after the other ko kuma contacting ɗinku haka da sauransu. So notification ɗinmu da ku da mu kenan hanya ɗaya ce shine wannan subscription ɗin da kuma danna kararrawa. Immediately aka ce muku ciwon gari ya warware banda Gimbiya Anisa we have lots of programs to be presenting to you people. Yes, shi sa muke so ya zama a ce ko da yaushe kamar yadda muke biyarin da ku kuma ku ringa biyarin da mu. Zaman ku muke yi domin da ku ne baza ku muke da baza ku muke rawa. Idan babu ku ma babu mu. Yasa har abada muke son ku sannan kuma muna ƙaunar ku musamman ma 'yan ƙasar Saudiya, 'yan ƙasar Libya, 'yan ƙasar Cote d'Ivoire, 'yan ƙasar Ghana, 'yan ƙasar Niger da Najeriya. Alhamdulillah ma yanzu na ga mun samu ƙasashe ma guda biyu. Additional ƙasashe kenan mun samu Ghana mun samu Cameroon sannan kuma mun samu Chadi wanda su ma yanzu na fuskanci na following ɗinmu sosai da sosai. Kuma ba zan gushe ba zan miƙa saƙon gaisuwa ta tare da godiya ta da kuma jinjina a tare da ku gabaki ɗaya. Ubangiji Allah ya bar ƙauna. Kafin na sauka ina dai ƙara jaddada muku Mai Doki Hausa TV sannan ku danna subscribe, bayan ku danna subscribe sai kuma ku danna like is not necessary amma dai ku danna wannan kararrawan is very very vital. So muna son ku kamar yadda kuke son mu, muna son ku, muna ƙaunar ku, muna son mu rinka kasancewa tare da ku kamar yadda ku ma kuke son ku rinka kasancewa tare da mu har abada naku Mai Doki Hausa TV. Thank you very much.